Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar sojin Isra'ila ta ce sabbin hare-haren Iran sun nufi cikin Isra'ila. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rundunar sojin Isra'ila ta ce sabbin hare-haren Iran sun nufi cikin Isra'ila. Cikin wani sako da rundunar ta wallafa a shafin ta na Telegram, ta ce tana kokarin kakkabo hare-haren yayin da ake aiko da sabbin sakon gargadi ta waya ga mazaunan yankuna da hare-haren suka dosa. Kafar yada labaran na IRIB mallakin gwamnatin Iran ta ce an fara kaddamar da sabbin hare-haren makamai masu linzami na Iran. A wani labari na daban, ma'aikatan tsaron UAE ta ce an kakkabo makamai masu linzami 4 da gidaje marasa matuka 25 da Iran ta harba a kasar a ranar Lahadi. Cikin wani sako da ma'aikatar ta wallafa a shafin ta na X, ta ce tun bayan fara yakin Iran ta kakkabo makaman linzami fiye da 350 da jiragen marasa matuka fiye da 1,750 da Iran ta harba mata. A wani sako kuma ku ji Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya buƙaci Isra'ilawa da su ringa buya idan suka ji karan sautin ankararwa. Netanyahu ya bayyana hakan ne lokacin da ya ziyarci garin Arhan da ke kudancin kasar, inda wani harin makamai mai linzami na Iran ya fada a kansa. Fiye da mutum 80 ne suka jikkata a lokacin da harin, kamar yadda hukumar bayar da agajin gaggawa na kasar ta bayyana. Netanyahu ya ce abun mu'jiza, babu wadda ya mutu a harin, inda ya kira ga Isra'ilawa da kada su daddara su ringa neman wurin buya da zarar sun ji sautin ankararwa. Sautin ya riga ya kada har na tsawon minti 10 sannan makamin ya sauka, in ji shi. Sannan makaman ya fada a nan tsakanin gine-gine, da a ce kowa ya gudu ya ɓoye a cikin wannan ɗan mintuna a wurin a ɓoye da ke kasan kowane gini, to babu wadda zai jikkata, kamar yadda ya karin haske. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.